zuciya ke yayi zabi. Fatima Zahra ya sake a kalbi, so zai sa ya kira ki da hubbi. Soyayya rana ta zo ga ku a tare, da ke da shi kun fesa turare, akan kike bi ya zama kure, kukan boye da fili ki share, hasken ki ma wane zinare. Soyayya mai so shi ne aka san shi da kishi, haɗin ku Allah ne ya hada shi, ku kyale duk mai yi muku haushi, kyakkyawa mai sanyin kunshi, auren ku ke da ke bi ba fashi. Soyayya ta kukuyo a cikin kasaita, ke bi da Fatima kun bambanta, rana ta auren ku zanai bita, ki sashi zuciya karya wahalta, ke ce ya bawa guri sai ku zanta. Soyayya tilas gare ni in muku waka, domin ku so yayi muku sarka, fati da dike bi sai ku taka, ku kyale duk me yi muku suka, na san da so a jinin ku hakika. Soyayya Dawisu Fatima in wanka ne, hali kwa zanen dutsen nan ne, in karkare ke son kowa ne, yaban ki dole in gidan su gane, cikin yan mata ke malama ne. Soyayya ku damke Allah shi zai muku, ku dai kawai ku rike junan ku, mahassada sai ku bar su da shakku, a tafiyar ku canja taku. Soyayya ke ce farkon farko in an buɗe littafi, DKB ma shaida ne kullum yana miki tafi, madafa na shaida DKB na ki ne Fati Yardas.